Husaina Iliyasu Abbas matan sojan ruwan da aka kama aka kulle shekara 6 nake so in yi magana akai. Kaga ba abin da ya shafe ka a cikin wannan magana. Abin da ya shafi dan uwanka musulmi inda kana da gudunmuwa wanda zaka bada kai magana akai ya shafe ka dan haka ya shafe ni kuma dole sai ne magana akai. Kana da hankali kuwa? Ka san me kake cewa? Na san abin da nake cewa mana mutum ne fa aka kama aka kulle shekara 6 ba akan abin da bai kai ya kawo ba ya fara hauka cewa fi sabilillahi wannan wani irin abu ne. Wallahi ba abu ne mai sauki ba. Mana ai gayan yayi kokari sosai fa yanda rahoto yazo fa akan kawai ya je sallah ne fa shikenan fa aka mai wannan abin. Gaskiya Abbas din nan yayi kokari namijin gaske ne. Gaskiya ina alfahari da shi. Ai ba ke kade ba ma mutane da yawa suna alfahari da shi amma fa shi ma fa yayi kuskure gaskiya shi ma yana da nashi laifin shi yasa suka mai haka. Ko kana da masaniya za su yi wannan abin da suka yi? Ni ba ni da wani masaniya akan abin da suka mai tunda ni ai ba soja bane ko. To ya mu zo da abin da suka yi na rashin daɗi kuma ka zo da wannan magana ta cewa mu ma da laifin. Mana saboda kowa da laifinsa Abbas din ya laifi sannan kuma MS Adamu shi ma ya laifi kowa da laifinsa da haka dai yanzu ayi hakuri. Wannan hakurin naka ba anan zai yi amfani ba. Kuma haka ne hakuri na ba anan ya kamata ya amfani ba a gurin MS Adamu ya kamata ya amfani da sauran manyan sojojin Najeriya. Anan ya kamata ya amfani kan gaskiya. Dan Ladi ba ni wuta mana da Allah kai na ya dau dumi. Kamar ya kanka ya dau dumi in ma kanka ya dau dumi din ne akan mutane da yawa su ma dau dumi ko ana batun ayi hakuri kana wani kanka ya dau dumi magana fa ake ta ayi hakuri. Da ta hakuri sadakan nawa aka bata. Kai dai ba ruwanka magana ake ta sojoji hakuri ake ba mu sojoji a yi hakuri a duba lamarin nan a fito da bawan Allah nan MS Adamu dan iska dan iska dan wahala kai ka san me kake faɗa kuwa kamar fa zagi na ji kana yi to wallahi ba ruwa na idan aka kwa mu sheka dan wallahi tsab za iya tattara ka Allah ƙarya ne ko zaka gane zaka yi bayani baka san su waye sojoji bane shi yasa barkati na kaya ma a Lagos irin bura uban da muka yi wayannan yaran ba san zo inda muke ba wallahi Allah to koma dai me wannan kai ka san dai abin da kai a Lagos nan dai ba Lagos bane kawai dai magana ta ake ta an cuci Abbas an mai wulakanci gaskiya Ba karamin wulakanci. gaskiya dai kan ba karamin wulakanci ba saboda da aka kama shi ba aka kulle shi a yanda labari ya zo ba sai da ya shekara 6 a kulle fa sannan ma sai da ya fara haukacewa wannan magana da kake da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake to ne ma da haka naji matarsa ta faɗa barkatai family ta ce ta bata shekara 6 tana ba su hakuri Amma saboda mugun hali. bai sa sun ji tausayin matan nan ba sun saki mijinta to amma yanzu ina da tambaya a gare ku masu kallo da kuka ga MS Adamu a fili ga ku gashi me za ku masa Sai na rufe idanu, sai na raba shi da ƙasa, na ɗaga shi. Sannan take kansa. Sai nemar kaman yanda wanda teka yake wa 'yan iskan a filin rastin. tabbi jan babbar magana to wallahi babu ruwa na a cikin wannan wrestling din naka ina so fa ka sani shi fa MS Adamu Ba abin da ka iya sai dai ka zalunci mutane. Allah ya isa, in Allah dai sai ka haɗu da gabanka. kai wai kai ma zagin kake yi to wallahi babu ruwa na a cikin wannan zagin naku ina so ku sani MS Adamu fa shine kama Abbas sojan ruwa kulle shi a tsawon shekara 6 fa ni fa ba ruwa na Allah ya sa a kama shi ma a kai shi sai ya sha wahala. haka ma ke ma zaki ce to saboda me Ai barawo ne. Barawo ko gwara a kama shi. tabbi jantoni dai wallahi ba da yawuna ba kuke wannan maganar babu ruwa na idan aka tattara ku aka kai ku prison kun ga fa yayi dan kwamba akan irin wannan maganar ne aka kai shi gidan yara har yanzu yana can To ni gashe-gashen da ne ba ma gidan yarin nan fa ya kamata a kawo ni ba. A kai ni kiri-kiri kawai a jefa. tabbi jan ka ji manya masu taron arada da ka ba sa tsoron mutuwa to ni dai wallahi babu ruwa na ba da yawuna kuke wannan maganar ba ni ba na son jarfa gaskiya a matsayina na sai na faɗa magaji barista gogoro uluwali Kada Allah gabo yi wa mutane shiru dalla kana ta wani ciccika baki. to ai da mun ba ne nike cika bakin ba ko sai ai dan uwan ba ne da mun suke cika baki ni ba ruwa na salin alim nike Duk yadda nake tunaninka ka wuce haka. a da ba amma ba yanzu ba wannan fa magana ake ta sojoji da bindigu kin ga ko ba ruwa na a cikin wannan harka kawai ne dai shawarar da zan bada ayi amfani da labarin da matar Abbas din ta bada kawai a sako mata mijinta gane hukuma fa ba ruwanta da wani labari dole sai an gudanar da bincike yadda ya kamata binciken banza da ba wani binciken Allah da Annabi za a yi ba wannan kalaman ba su yi kama da kalaman bakin ka ba maina haka ne gaskiya ne to amma ayi hakuri raina ne ya ɓaci Shikenan idan ranka ya ɓaci sai kuma hankalinka ya ɓata? haka ne gaskiya amma ba zan ƙara ba Ina kai ina waɗannan maganganu. to ba na ce ba zan ƙara ba yanzu fa magana ake ta abin da MS Adamu yayi gaskiya bai kyauta ba Gaya masa dai. to ai ba ma ni kaɗai na gaya masa ba mutane da yawa sun gaya masa ordinary president ma ya gaya masa ya ce masa Ai na ka taɓa ganin an yi haka. gaskiya ba a taɓa yin haka ba kawai ka kama mutum ka kulle shi tsawon shekara 6 har mutum ya fara haukacewa akan abin da bai kai ya kawo ba aka wulakanta shi aka wulakanta matarsa Ya kamata ka sani ita fa mace ba a wulakanta ta. to ita kan dai wannan an wulakanta ta dan ma matar ta yi namijin kokari ta tsaya tsayin daka domin ganin amma mijinta adalci gaskiya matan da mar'atu saliha ce hakan zai yi wahala a ce a samu mace ta irin wannan Na tabbata hakan zai yi wahala a zamanin nan. gaskiya dai kan matar da take bada labari ta ce ko yan uwan shi ma ba su tsaya masa ba a wannan kes din
yana da ko ƴan uwa birjik a dangi. Yan uwan da ba za su yi maka rana ba a rayuwa ai ƴan iska ne kuma mahaukata ne tunda fa aka fara abin ba su taba zuwa wajen shi ba fa. Ai da kun faɗa mun da mun shirya mun tafi tare. A hakan wai ke din waye ga Hadiza Gabon a gidan soja. In ma ƙara za a kai to gwara a je kotu. To kotun ma da ta lallace yanzu ba wani adalci ake ba kawai ne dai abin da nake tunanin za a yi kawai a taimaka a taya wannan matar da mijinta addu'a kawai. Abin da ka faɗa gaskiya ne. Gaskiya ne muna matsayin na talakawa yanzu ya bamu da wani makamin da ya wuce addu'a kawai zamu dinga yi mu da gargaji kan mugayen azzaluman shugabannin nan namu. Ƙarya kuke. Kai ne kake ƙarya tun da kake nema ka ja da addu'a kuma Allah ne ya faɗa addu'a ba ta faɗi ƙasa banza wallahi sai ta yi aiki. Ai ba shakuwa ba ma za ka yi atishawa sai ma ka fara jin addu'a tukunna yanzu kawai dai abin da ya kamata a yi kenan. Ban gane ba. Kamar ya baka gane ba cewa ne a matsayin mu na talakawa yanzu addu'a kawai ya kamata mu dinga yi shi kaɗai ne abin da ya rage mana ko ba gaskiya ba. Abin da ka faɗa gaskiya ne. To abin da ya kamata ke. Yanzu ya zama bullo wannan al'amarin. Kawai addu'ar za a fara hurga ma duk wani azalimi ba ma addu'a. Shine ni ma na gani. To da haka kawai a fara. Yanzu dai bari mu ji daga wurin su tukunna. Su waya sa wani tsaya an ji daga gurin su. Ai ba wani wanda za a tsaya a ji daga gurin shi kawai a fara addu'a. Ka sani dole za mu mutu. Kwarai ko malam ni inda nake gode ma Allah kenan duk zaluncin mutum a duniya ya gama zai je lahira inda ko magana ba zai iya yi ba zai girbi abin da ya shuka. Da haka MS da muka sani. Yau idan Allah ya so ya kashe ka wallahi ba za ka kwana. Tinubu shugaban kasar Najeriya muka sani. Yau idan Allah ya so ya kashe ka wallahi ba za ka kwana. Buhari shugaban kasar Najeriya mu wanda ya soka yau dare muka sani. Yau idan Allah ya so ya kashe ka wallahi ba za ka kwana. Duk wani babban mugu da yake zalunci a Najeriya nan ka sani cewa yau idan Allah ya so ya kashe ka wallahi ba za ka kwana. Su kuma shugabannin kasar mu na Najeriya wanda suka mana abin kirki suka tausaya mana suka taimaka mana kafin su rasu irin su Tabawa Balewa. Bawan Allah nan ba abin da bai mana ba. Ya rike mu hannu biyu bai mana rukun sa kai nan kashi ba. Allah ya gafarta masa. Adali namiji jajirtacce wanda ya tsaya ya taimaka mana ya tausaya mana kafin ya rasu wanda har yau har gobe muke alfahari da shi Umar Musa Iraduwa. Bawan Allah nan ba abin da bai mana ba. Ya rike mu hannu biyu bai mana rukun sa kai nan kashi ba. Allah ya gafarta masa. To yanzu dai mu dawo kan Husaina Iliyasu Abbas sojan ruwan da aka kama dan akan labarin miki. Wallahi babu inda labarin nan bai zaga ba. Kwarai kuwa labarin nan ai ya zaga ya ku ina ne saboda tsayin daka da kokarin da wannan matar ta su ta yi. Da jajircewa ta da kuma taimakon Allah. Kwarai kuwa da taimakon Allah kuma da taimakon ordinary president da taimakon matar ita ma saboda matar ta yi kokari. Matar da ta ce za ta iya sadaukar da rayuwarta domin farin cikin mijinta. To kun gani matan nan fa ta yi kokari sosai fa matan nan ta yi asalin kokari wanda ba kowace mace za ta iya irin wannan a wannan lokacin ba wannan matar ma ya kamata a mata waka. Reza kike mai kaifin baki kowa ya hauki karkace ya taɓi kafin ya farga rai ya ɓaci. Gaskiya dai kan wannan waka ta dace da ita wato reza mai kaifin baki ba amma kuma ta yi wani kaifin bakin da bai kamata ba gaskiya amma dai za mu zo gurin yanzu dai me ya kamata a yi. Na ga it's the right time now in je in kira police wanda suke patrol so that lay musu complain. A'a manta kawai kan maka kira kowa ana maganar kes din sojoji wa ke maganar polisawa ni duk ba ma wannan shi ke damuna ba abin da yake damuna mutane masu neman taimako su sa account number a social media da sunan wannan mata saboda dai su samu kuɗi. Mutane ba sa kallon komai kawai sai bukatar kansu. Wallahi dai kan saboda wasu masu neman taimakon ba wani taimakon suke ba barayi ne kawai su ma bukatar kansu kawai suke yi. Naji an ce ma da su Aminu Jetan ko mai dada akai kamar kuda. Me yasa zaka rinka kushe shi? To akan meye ma bazan kushe shi ba shi din waye shi din banza. Idan baka faɗi kyawawan halayyarsa ba ai bai kamata ka dinga bata shi ba. Kuma fa haka ne gaskiya saboda Aminu Jetan shi ma yayi fa yayi taimako da yawa a rayuwar nan ko ni ina yin sa sai dai a wannan kes din gaskiya an samu matsala. Ka san ita zuciya ba ta da ƙashi. Kamar da yanda Hussein nan ta mu Aminu Jetan din a barkate family ba ta mai ta tsatsi ne masa to Aminu Jetan shawarar da zan baka anan ba kowa zaka ce zaka taimaka mawa ba. Domin zaka iya janyo mutum a cikin inuwa shi kuma ya jefa ka rana. Kamar dai abin da ta mai kenan shi yana so ya sa ta inuwa ita kuma da ƙarshe tana nema ta jefa shi rana da haka Aminu Jetan ka kiyaye ka san fa kana da mahassada. Ai wanda yake da shi ake hasada wanda ba shi da shi ko ai ba za a masa ba ko? Ai ba iya wanda yake da shi kadai ba ma ake mahassada yanzu wanda ba shi da shi din ma ana mai hassada. Aikin banza a banza man kare ma ko saboda matan nan gaskiya ba ta kyauta ba abinda ta Aminu Jeto a barkate family gaskiya ba ya abu na hankali ba nan. Ina magana hankali ana. Babu fa amma kuma ita ma za a mata uzuri saboda shi ordinary president ne yasa ta yi abin da ta yi. Dole ita ma a dan mata uzuri saboda ta rikici. Kawai dai kanta ba a site yake ba yadda ba ta iya bambance ko fahimtar abin da zai amfanar da rayuwarta. Haka ne amma kuma dole ne a mata uzuri saboda ita dai ta ci Aminu Jeto bai kira ta a waya ba shi kuma ya ce a kira ta a waya ya tambaye ta zai nema mata taimako ta amince ita kuma ta ce bai kira ta a waya ba amma kuma dole ne a mata uzuri saboda mai sojoji ma a lokacin suna kiranta suna yi mata barazana. Kaga ko dole hankalin ta ya tashi kuma dole ne ta shiga rudani. Yar banza ba dirma mata ashar ita ma saboda ta dan ban haushi kadan. Wannan kalaman ba su kamace
bukace ka ba. Haka ne kuma fa ina zaman na ta sa a daure ni. Ita ta isa ba. A'a za ta iya isa fa saboda yanzu tana tare da ordinary president amma koma me dai Aminu Jeton shi da ya san haka zai kasance da bai neman mata taimakon nan ba. Rashin sani ya fi dare. Haka ne to amma daga karshe dai ina ƙara ba ma MS Adamu shawara a daina wulakanta mutane saboda san mutum me gobe zai zama ba kuma me zai wa rayuwarka. Wannan gaskiya ne sannan kuma ni ma dai na san nayi kurakure da yawa da laifi a cikin wannan bidiyon da nayi dan haka ina bada hakuri ma tun yanzu MS Adamu. Kai shahidi ne? Dan iska ba gara mutuwar bakin bunsuru ba da mutuwar ku. To ni dai babu ruwana ba ma tare a wannan kalaman naka duk abin da ya faru da kai ba ruwana. Me nake tsoron wani zan ji? Me za a yi min ne? Haka nake yawo ni ma gaya? Ha?